Hello các bạn đi. Xem si yani. Lai phiền lo lai. Online English assignment akaba mo kasam kuni mutane English. Shi yasa nace bari ta boka. Haba turanci ai mu ne turanci. Okay, wannan kalmomi aka ce mu mai da su zuwa Hausa. Bari in karanto maka selfish. Okay, selfish. Shine mutum mai sayar kifi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pick milk. Airport. Sugarcane. Sugar cane. Bulana mai zaki. Pick milk. Okay, man alade. What is the talk? Airport. Shine iska tukunya. Yawa. Thanks man. Haba bana baba. Ai ana tare.